Ni kuma ba na yin soyayya. Kuma dole ki so ni. Inna Hajiya a garin nan har akwai wacce ta isa ta kare ma ɗana kallo ta ce ba ta son sa? Ya mun mana kina ina kina wai shi shi waye? Kai a hankali fa. Ba da ya kaddaman mai kawai shine kawai abin da ya dace a ji a kaddaman mai. Ka san waye uban daba jalaye? Ko da kuɗi sai kin so ni. Ni kuma ko da daba sai ka bar ni.